ranar 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022 wani abin takaici, abin haushi, abin al'ajabi ya same mu lokacin da muka samu labarin ɗauko gawar wani yaro ɗan shekara 4 a cikin rijiya. Abin da ya faru, wannan baiwa Allah da muke gani, Maryam Habibu, ɗan shekara 18, tana zaune a ƙauyen Leko da ke ƙaramar hukumar Danja, amma ta yi aure a wani ƙauye da ake ce masa Illalawa, shi kuma a ƙaramar hukumar Gawo. Ita ce uwar gida, tana da abokiyar zamanta Hadiya, wacce suke zaune tare. Matsala ta same ta ita da mai gidansu, mijinta, wanda ya kai har aurenta ya mutu. Ta samu matsaloli kala-kala da abokiyar zamanta, don yanzu zancen da nake muku tana da wani kes wanda ake yin shi a kotun Danja, wanda ta sami ita wannan tsohuwar kishiyar tata ta sare ta da magirbi da fatanya, wanda sai da aka yi mata wani ɗinki a goshinta. Sannan kamar yadda muke gudanar da bincike, ta taɓa saka wa ɗakin ita wannan abokiyar zaman nata wuta, inda ta banka masa wuta ta kona ɗakin. A karo na uku, bacin yanzu ba ta gidan, ta taso tun daga ƙaramin hukumar Danja ta zo ƙauyensu inda ta gidan mijinta yake na da, ta yaudari mutanen gidan, ta ɗauki wannan yaro ɗan shekara 4, Jamilu Rabi'u, ɗan kishiyarta, ko kuma ce ɗan tsohuwar kishiyarta, ɗan tsohon mijinta, ta ɗauke shi da zimma cewa za ta aike shi so mata rake. Bacin 'yan gidan ba sa nan, ta zagaya da shi bayan gida inda wata rijiya take, katuwar rijiya mai cike da ruwa, da ɗauki wannan yaro ta jefa. Kuma lokacin da aka je za a ceto yaron nan, ya riga ya yi halinsa, rai ya yi halinsa, ya mutu. Gata an kama ta, kuma ana tumata da laifin kisan kai saboda tsananin kishi. Ya sunanki? Wasu ki buɗe baki sosai ga Maryam. Ya sunanki? Maryam wa? Maryam Habibu. Shekarar ki nawa? 18. Kina zaune a ina? Na'am? Hayin Leko. A wata ƙaramar hukuma Danja. To me ya faru? Na'am? Wani yaro ne Aka? saka shi. Wa ya saka shi? Kin san yaron ne? Me alaƙa ki da shi? A'a, ya kuke da shi? Ɗan kishiyar ki. To me ya faru kika ɗauke shi kika jefa a cikin rijiya? Kin samu matsala da mai gidanki ne? Menene ya faru? Me ya jawo? Ita kishiyar taki ke bai sai miki, sai daga na aka yi. To daga nan sai aka yi, sai an ce kin sawa gadon ba. To bacin nan kuma fa? Kika sare ta da fatani. Kun ce 'yan sanda sun kama ta. Haka ne? Ina aka kai kotu? Yanzu ana kes a kotu. To kuma ya kuma ana kes a kotu, kika dawo kuma yanzu kika ɗau yaro kika jefa a ciki. Ita 'ya'yanta nawa? Biyu. Kika ce da ɗaya ne. A to ɗanta dai ɗaya ke nan. Mashan tara su. Sai shi wannan yaron Jamilu, ko? ɗan shekara 4. To ke 'ya'yanki nawa a gidan? Ɗaya. Ya sunan naki? Ali. To yanzu in ta ɗauki Ali ita ma ta jefa rijiya, ta yi daidai? Kwanan shi ne ya gare. To shi yanzu wannan Jamilu shi ma kwanansa ne ya gare. Ya an samu ba.
kwanansa ne ya kare shi yasa kika jefa shi a rijiya ke aka turo kin zama mala'ikan mutuwa me yasa kika kashe shi Allah ya raba mu da muguwa kan je ki zauna